Rayuwa tana da wahala ga yaran da suke garari akan titunan ƙasar Senegal kafin barkewar cutar coronavirus. Mabaratan da ke bara a titunan birnin Dakar waɗanda yanzu haka ba sa samun kuɗi daga mutane da suke shigewa. Suna dogara ne ɗungurungun ga tallafin da suke samu na ruwa da abinci daga ƙungiyoyin agaji. Yara da ke gararamba a titi a Dakar babban birnin Senegal suna dogaro ne da tallafin abinci da ruwa da ake basu. Amma yanzu coronavirus ta sa sun rasa wannan damar. Abinci da suke samu a kullum yana fitowa ne daga kungiyar Village Flood wacce ta ƙara himma don taimakawa yaran da ke kan titi a wannan lokaci na cutar coronavirus. Tun bayan barkewar cutar da yawa daga cikin gidajen abincin da ke bawa yara abinci sun rufe. A ɗaya ɓangaren masu wucewa da suke basu sadaka sun rage kuma galibi suna tsoron kusantar yaran. 'Yan sanda da ke yin sintiri don aiwatar da doka sun tilasta wa wasu yaran daina kwana a ƙarƙashin motoci a tasha a cewar masu fafutuka. Kusan shekaru 30 kenan ƙungiyar Village Flood take aiki. Amma har zuwa makon da ya gabata ƙungiyar wacce a koyaushe take kulawa da yaran ta ɗauke su daga kan titi ita ce yanzu bisa dole take raba musu abinci a kullum. Yaran da suke yawo a titi suna amfana da 'yan ƙananan sana'o'i na yau da kullum. Suna ɗebo ruwa a bokitai ga mata masu sayar da kayan lambu. Rufe kasuwanni ya sa yanzu ba sa samun irin waɗannan ayyukan. Sannan yanzu bara da suke yi a tashoshin mota ta kasance mai wahala tunda akwai ƙarancin zirga-zirga. Ta ce suna jiran mu, sun san cewa ƙungiyar Village Flood tana zuwa kowace rana, suna murnar karɓar abinci, suna matuƙar farin cikin ganin mutane da suka damu da su. Saboda a yanzu hakan ba abu bane mai sauƙi a gare su, suna ganin jarabawa iri-iri. Amma yanzu saboda wannan cutar mutane suna ƙyamar su. Ina tsammanin yana da matuƙar muhimmanci a gare su, su samu mutanen da sukan zo nan, su kula da su, waɗanda suke magana da su. A cikin 'yan makonnin da suka gabata suna tambayar mu lokacin da za mu dawo mu tafi da su. Suna son barin tituna, ba sa son su samu rashin lafiya a tituna. Ta ce abin takaici da rashin tausayi ne cewa yara kamar waɗannan ana barin su a haka. Ba su suka nemi su kasance a kan tituna ba. Ina ganin ya kamata gwamnatoci da al'umma su mai da hankali kan waɗannan yara. Mutane ba su san cewa waɗannan yara za su iya zama matsala ga Senegal a gaba ba. Idan ana son labarai da dumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus ya ziyarci shafinmu na intanet voahausa.com. Za ku kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a alheri. Sai mun sake saduwa a tuna a rika wanke hannuwa akai-akai a zauna cikin ƙoshin lafiya a kuma rika kula da lafiya a kowace rana.